Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasin mu na yau zan nuna muku wasu sirrika ne musamman a cikin Xender, wanda cewa ba kowa ya san su ba, sannan kuma suna da matukar amfani. Idan kuka biyo mu daki-daki za ku ga abin da nake nufi. Amma kafin nuna muku abin da nake so in nuna muku, ina mai tunatar da ku cewa idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka zabi all. Shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon nan ya burge ka kuma, da Allah ka danna mana like, sannan kai mana share a social media gaba ɗaya domin wasu masu amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya to kai mana comment, insha Allah za mu ba ku ansa. Abin da nake so nuna muku a nan shine akwai Xender tana da wasu sirrika daban-daban wanda ba kowa ya san da su ba. Ilimi yana da yawa, wani zaka ga cewa ya san abu a lokacin da ya sani wani bai sani ba. To amfanin nuna muku din kenan. Saboda haka wanda bai updating Xender shi ba yana iya shiga Play Store ya je updating Xender shi, shine zai iya ganin ire-iren waɗannan sete-sete. Wani zai kasance tashi ta dace, zai ga cewa yayi abun amma bai ba. Saboda haka abin da nake so nuna muku shine, misali da farko zaka zo ka shiga cikin Xender ɗinka. Bayan ka yi update, idan ka yi update ɗinta kenan, idan ka shiga cikin Xender ɗinka ta buɗe, to bayan Xender ka ta buɗe kamar haka, wani lokaci za ka ga cewa wasu suna tura Xender, sai ga cewa da sun motsa abun, sai ga sun tura mutum sako ya shiga ba tare da sun danna sending ba. To abin da zaka yi da farko, zaka zo ka shiga wannan dige-digen nan, ga sanan daga nan gefe zaka shiga kansu. Idan ka shiga ciki, abin da zaka yi na gaba sai ka danna setting. Idan ka danna setting, ga wani zaɓi nan kun gan shi da aka ce check device to send. Ka gani gashi nan a kulle, sai ka zo ka danna open haka. Idan ka danna open, shine ta wannan hanyar ne zaka bi idan kana so ka tura mutum sako. Da kayan makin din shi kana girgiza wayan, kawai abun zai wuce ba tare da ka je ka danna sending ba. To kun ga wannan hanya ne wanda cewa ba kowa ya san da shi ba. Shi ya sanya na ga ya dace in nuna muku. Sannan kuma abu na gaba da nake so in nuna muku a cikin wannan Xender, bayan ka zo ka shiga ciki, abu na gaba da nake so in nuna muku shine yanda cewa wani lokaci zaka ga kana so ka tura zaka tura mutum abu a Xender, bayan kuma ka saba tura mai, sai kai Xender nan sai connecting abun ya gagara, ka rasa gane meye dalili. To in ya kasance ka san misali kamar Bluetooth, idan ka tura abu da yawa za ka ga tana storing wayoyin da ka tara, abun yana cika, sai ga ka nemi ka tura abu ya ki tafiya. To abin da zaka yi da farko, wurin da ka shiga nan gurin, wannan digo-digon shi zaka sake shiga. Idan ka shiga sai ka zo wannan setting din, gashi nan inda aka ce setting. To idan ka shiga nan gurin, ga wani wuri nan kun gan shi clear history, sai ka zo ka danna clear history, sai ka clear din shi. Idan kai clear din wannan, shikenan da ka je ka sake kai connecting, za ka ga ta yi connecting nan da nan kai tsaye. Shi ma wancan sai ya clear da yawar shi, shikenan za ka ga ya rage mata nauyi, sai ka ga abun yayi connecting ba tare da an samu wani matsala ba. Saboda haka wannan bidiyon idan ya burge ku, ku danna mana like, ku yi mana share, ku tura ma abokan ku dai a social media domin su ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya to kai mana comment, insha Allah za mu ba ku ansa. Sannan in ka manta ba kai mana subscribe ba, to da Allah ka danna mana subscribe.